Haya Bashika Anaji gomba jankado Barkada salena irama Barkada salena irama Barkada salena irama IS Piano Production Jacobo Saira Iraba Alhaji Gamba Janka de Yogodi and Zuzani Maha. But Kada Sala Zamaka Allah Yakara Gampong Kona. Jacobo Saira Iraba Alhaji Gamba Janka de Yogodi and Kida de Yima. But Kada Sala Mamaka Allah Yakara Gampong Kona. Kaya Kashika. Salati gumba jingina tirinda fawa Al-Aminu katambayi nida sasane na kiutawa Mwanda tasane kakimana kuma yari mikiutawa Rabu dan sadapamu na wakia wanda kito nuna nkona Gumba sayida irapa Kaji mai abin kirki
kyautar da kake mini ba raina ba. Kasha tabara kasha yasu kasha maganin nan baki ko karo da kai zai fadi ka mutsi cike yan saki yaje uban gidana ni da kai na fake ba zan ki fadi ba gobe sai dai rabba alhaji kaman bajan ka da yau godiya miki da dai ma maka baban mu Allah karo kauna dan buran dan Hausa wan Turai wallahi baka halin barna rufi maganin daki kai kadai nake wa kauna a gaida gambajan kado ni gaisuwa ta bazan daina ba gobe sai dai rabba Sarki Siraja Lafa Jankado Ai dole ne na kare ya baka Kyautar ka kai mun nagode To Rabbuna ya kare dagaka Ismail mai waka ne ka san na baba ba tinyo ba Gobe sai dai Rabba Alhaji kaman bajan ka da yau Ita barka da sallah ni nake rerawa Ga uban gidana Alhaji gambajan ka da nayi godiya Mai uwa a kusa da murhu yunwa ba ta yin kamawa Baba in za ka bani bani da zafi kar ka bar shi ya yi huciwa Gobe sai dai rabba Yawan salla da taho miki ganguna na nake dokawa Maman lukuma ni kisan ni dan kwari ba ba ko ne ba Gobe sai dai rabba Alhaji kaman bajan ka da yau godiya miki da dai ma Barka da sallamun maka Allah ya kare da Barka da sallah babu kun kana yi da dawa Baba aikin ka nake yi kamar ma ban fara ba Alhaji gambajan ka da Ismail gaisuwa na yi ma Gobe sai dai rabba Alhaji kaman bajan ka da yau godiya miki da dai ma Barka da sallah Alhaji gambajan ka da yau godiya